Mutane 6,511 a jihar Katsina suka amfana da tallafi iri daban-daban daga ma'aikatar jin kai da taimakon al'umma ta ƙasa. Shugabar ma'aikatar Hajiya Sadiya Umar Faruk ce ta bayyana haka a ranar Alhamis 1 ga watan Tara na shekarar 2022 a jihar Katsina, yadda take kaddamar da rabon tallafin kayayyakin abinci da kuɗi ga al'ummar jihar Katsina da dauke da ƙananan hukumomi 34. Hajiya Sadiya Faruk ta ƙara da cewa tun bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa ma'aikatar a shekarar 2016, ma'aikatar ta gudanar da aikace-aikace iri daban-daban domin taimakon al'umma. Ɗanɗanku Abdulkadir ya bayyana muku programs ɗin da muke yi a wannan ministry, kuma wannan programs an ƙirƙiro da su ne tun shekara ta 2016 da shugaban ƙasarmu babanmu Muhammadu Buhari ya fito da wayannan manufofi na yadda za a taimaka ma talakawa masu ƙaramin ƙarfi da kuma wayanda ba su da aikin yi kamar matasa. Wannan programs lokacin da wannan gwamnati ta shugaban ƙasa ta zo, alƙaluman sun nuna alƙaluma na talauci sun nuna cewa kashi 70 cikin 100 na al'ummar jihar Najeriya suna fama da tsananin talauci. Amma yau ina bushara in faɗa muku cewa wannan abu ya rage kwarai da gaske, daga kashi 70 yanzu muna kashi 40 da wani abu. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu, kuma wannan yana da tasiri ne daga irin waɗannan manufofi daban-daban da wannan gwamnati da mai gida shugaban ƙasa ta fitar da don a ga cewa an magance kaifin talauci. Wannan abu tun lokacin da aka fito da waɗannan manufofi a shekara ta 2016 ya yi tasiri kwarai da gaske a rayuwar mutanenmu. Ni kaina na shaida don na je wurare daban-daban kuma na ga yadda rayuwar mutane ta inganta, kuma suke cikin walwala, suke cikin jin daɗi na wannan programs da ake yi da ya taimaka musu ingancin rayuwarsu. Hajiya Sadiya ta ci gaba da cewa sun zo jihar Katsina ne inda za su gabatar da rabon tallafin kuɗi ga al'umma a ƙaramar hukumar Daura da Katsina a ƙarƙashin shirin nan na Jeep 2.0 da kuma NHG, SFP da NIPS, CCT da Yesu, tare da raba kayan agaji ga mutanen da bala'in ambaliyar ruwa ya shafa a ƙananan hukumomi 13 da ke jihar Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa, gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari, wanda ya samu wakilcin kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Tasu Musa Mai Gari Zango, ya gode wa ma'aikatar a ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sadiya Faruk. Da abubuwa na ci gaba da ake kawo wa jihar, mun san ba Katsina State ba, duk Najeriya ake wannan abu. Ina kira ga 'yan uwana mata da maza da suke nan 'yan jihar Katsina su tsaya su lura su ga wannan abu. Tun da aka yi Najeriya kamar yadda SA ya faɗa, ba a taɓa yin gwamnatin da ta kula da talaka ne inda abu kamar wannan gwamnati ba. Wannan gwamnati ita ce ta tafi can ƙasa, ƙauye ta gano wane ne ya kamata a ce maka ake ɗaukar 5,000 a bashi. Ta zo birane da awon ta ga wane ne yake kasuwa ya kamata a taimake shi ta ɗauki kuɗin da za a ɗauke shi don ya haɓaka kasuwancin shi a bashi. A wannan gwamnati a yanzu ana da sama da gidaje da miliyan 20 wanda suka ƙare da wannan abubuwa da ake yi na cigaba. Daga wannan abu ne na cigaba wanda ya zo mana, wanda kuma ya rage gare ku. In kun bar wannan abin ya tsaya daga nan jihar Katsina, to mu muka yi asara. In kuma muna son wannan abin ya ci gaba, to mun san ina ya kamata mu ci gaba. Mun gode ƙwarai minista, Allah mayar da ke gida lafiya. Wannan abin da aka ɗauko ake yi kuma Allah ya sa ba 2023 ba 2023 a cikin wani yi. To ba a ci gaba da yi wannan abu sai kun rike wannan abu da muka tafi da shi, sai kun ci gaba da wannan gwamnati da muke tafi da ita. Mun gode wani Allah saka Allah bai da kowa gida.
ƙarshe ya yi addu'a da ita da 'yan tawagarta Allah mai da su gidajensu lafiya. Shi ma nashi jawabin mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara kan inganta rayuwar al'umma da taimako na musamman Honorable Abdulkadir Mamman Nasir Andaji ya bayyana aikace-aikace da ma'aikatar ta samar ga masu ƙaramin ƙarfi a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Ya ƙara da cewa ma'aikatar a yanzu ta sake kawo wani shiri na Jeep 2.0 wanda yake ɗauke da tsari guda 3 wanda suka ƙunshi Trader Money, Farmer Money da kuma Market Money wanda zai samar da tallafi na naira 20,000 da 50,000 ga kowane mutum. Ƙarƙashin ayyukan da wannan ma'aikata take yi akwai ayyuka guda 4 waɗanda su suka fifice, wanda su ne kowai babu idan aka faɗi cewa gwamnatin shugaba Buhari in dai ga aikin da ya taɓa rayuwar talaka kai tsaye ne wanda yake a karkara, to ka haɗa gwamnatocin Najeriya da aka taɓa yi daga 1960 zuwa ran da ya hau ba su yi kashi 30 bisa 100 na abin da shugaba Muhammadu Buhari ya ba. Na farko, gwamnatin ce kawai ta taɓa fara ƙirƙirowa kuma ta aiwatar da ciyar da ɗalibai 'yan makaranta 'yan ajujuwa 1 zuwa 3 na makarantun gwamnati gaba ɗaya da ke faɗin Najeriya. A nan jihar Katsina muna da makarantu 2,777 kuma dukkansu suna cikin wannan tsari na ba da abinci kyauta ga 'yan aji 1 zuwa 3 a makarantun firamare. Mai girma Spika, a cikin waɗannan makarantu akwai ɗalibai 833,957 waɗanda mai girma shugaban ƙasa har ya zuwa watan da ya wuce kafin a ce hutu yake ba da naira 70 kullum a ciyar da kowane ɗalibi. In ka tara wannan naira 70 a yara 833,957 zai baka jimlar kudi naira miliyan 54 da ake ciyar da yara a kullum rana kwana 20 na wata a jihar Katsina. Wanda ma'aikata da ita wani minista take kula da ita tana biyan jihar Katsina kalkashin cewa naira miliyan 1,176,67 duk wata, wato biliyan 1 da miliyan 167 kowane wata ake bada a cikin waɗannan ɗalibai. Haka zalika ya ce gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ƙara faɗaɗa shirin na N-Power zuwa Basi wanda ya ba da dama ga 'yan asalin jihar Katsina matasa mutum 28,000 da ɗoriya. Da ƙarshe ya yi addu'a ga ministan akan yadda ta ɗauki jihar Katsina tamkar mahaifarta, ya kuma gode ma shugabar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa Hajiya Halima Shehu Kafin Dangi akan ƙoƙarin da suke yi don taimakon al'ummar jihar Katsina. Taron ƙaddamar da bayar da tallafin wanda ya gudana a babban ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke gidan gwamnatin jihar Katsina ya samu halartar mataimakin kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina injiniya Shehu Lati Tafoki, 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media.